ci gaban jihar nan muke so. Duk wani mai kaunar jihar nan, duk wani mai kaunar arewa yana son ci gaban jihar nan. Dan ka a ce na zake na zo ina cewa ci gaban Kano, ni dan Kano ne. Ka gama rigimar ka. ‘Ya'yana 9 a Kano, mata 2 zuku 'yan Kano, baka isa ka ce min ni ba dan Kano bane. Saboda ka ‘ya'yana 9, in an ce bana nan na biyo Buhari ko kuma in biyo Khalifa, in ka kin Rabi a cikin mama, in ka kin Tafage ina da Sa'adiya hayin baki a bayanta, in ga yadda za ka yi da ni. To da yawa ina da gurare wanda baka isa ka cire ni a jihar Kano ba. Shi yasa ba abin da na fi so a duniya illa ci gaban jihar Kano, ci gaban Najeriya, ci gaban Arewa. To dan Allah dan Annabi yan social media a yi murna a hankali, kamar yadda wancan lokacin idan muka samu nasara sai dai mu shiga gida mu yanka rago da mu da iyalan mu sauka Qur'ani mu gode ma Ubangiji. Wannan karan ma haka za mu yi, za mu fito amma ba za mu fito dan a ɓata kayan wani ba, sai dai mu fito mu ɗaga mutane hannu. Saboda wallahi da yawa kungiyoyin 'yan kasuwa sun kawo mana takardu na suna so su fito ko da a layin su ne su yi rali. To wannan ba shi bane zai bada nasara, tunda ba shi muka yi bamu ba. Duk wanda zai zagi wani ya ce wani